Allah ya isa. Baba Buhari mun zabe ka amma ka cutar da mu. Allah ya tsine maka Buhari. Dukiyar al'umma ake ta banka a wuta. Allah ya isa. Allah ya isa. Dukiyar al'umma ake ta banka a wuta. Sun taho ne? Sun taho ne? Sun taho ne? Baba Buhari ya cuce mu. Frida ce ta fashe? Frida ne. Ga sunan sun biyo mu sun danna mu dukiyoyin mu wuta kuma suna bin mu suna za su karkashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A dauka a tura a duniya, a dauka a tura a duniya, a dauka a tura a duniya zaluncin da Baba yake mana. Subhanallahi. Watsa su. Waka da watsa. Kai Baba Buhari ya cuce mu. Baba Buhari mun kasa mun tsare amma bai kasa mana dukiya tsare ba. Banka mana wuta kawai yake yi a gurin sana'o'i masana'antar mu. Akwai wuta ba. Aina akwai wuta kuma da nefa akwai nefa ba. Kai kuma da kasa. Wallahi kai amma wannan gwamnati ta cuce mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna subhanallahi. Ai ba wuta. Subhanallahi. Dukiyar al'umma ce kawai take ta koniya ta ko ina. Inna lillahi wa inna ilaihi an banka ma dukiyar al'umma wuta. Subhanallahi zalunci yayi yawa. Allah ya saka mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi ka dauka hakan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sai. In Allah ya sayar da sai Allah ya saka mana da duniya lafiya. Wallahi tallahi. Wanda zai gama da duniya lafiya. Wannan zaluncin yayi yawa wallahi Allah ya saka mana. Allah ya saka mana. Allah ya saka mana. Allah ya saka mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ya Allah. Malam ba a haska mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa kafar Duros kamfai ma da kai bante ba ma kafar wando ɗaya ba ka cuce mu ka ce ba za mu yi magana ba kai da ka ɗauka kai wani mutumin kirki ne aba Buhari muna tabbatar maka billahi la ilaha illallah kai ba mutumin arziki bane haka muka yi da kai ko kai mala'ika ne kai idan kana azabtar da mutane kana horo da yunwa za ka yi mana horo da wutar jahannama ne kai waye kai a soja ba kai buga ka bar mu karamin allaki buri hankakan tukara. Janar Buhari mugun tsoho, janar na gugun dando ba kawa musulmi daidai kankaran da ke sai jama'a gayya a dafa miki wake nauyi ba kwan mai doki. Kila a ci da kai a ci da iyali da dan mutanen daula shegiyar gida da yayan kanya da karatsa gari gara gobara ta ratsa. Ba za wala gan sheka kwado na ganin ki ya mutu goro. Bakin bera mai cire mu annabi calbi baka jaka mai tutsa da kayan alkur'ani da dan mutanen daula. Kai, ta tabbata ga hijira ga awo. Yanzu tsaro ya yawaita noma ya gagara ga hijira ga awo. Ai dama can na faɗa na ce muku mugu yake to yanzu ta tabbata ga hijira ga awo. Kai bari tsoho na gode sai an rauta gada, bokan moho na gode ta shawo gangara kuma sai ta afga gada, dodar ta tabbata. Duba dai yanzu yan garin rufa an firgita ga hijira ga awo dambala ta ɗau ɗumi wuta ma ta ki take wato ba ga awo dodar ta tabbata bakin tsoho na zuwa. Baba ashe kai harin garin ba da mugu yake bakin tsoho na sama dodar ta tabbata. Wallahi ga hijira ga awo. Baba Buhari dodar tsohon ɗan ta'adda, Baba Buhari dodar ta ya ruguje arewa, Baba Buhari dodar bakin roho na daura, Baba Buhari kaji bai ajalin talaka, Baba Buhari kuje gaba ɗan Fulani, Baba Buhari dodar bakin roho na daura, Baba Buhari dodar ana ta kashe mutane yana tafiya zubuɗe, Baba Buhari dodar. Allah sarki, Allah mara iyakar iko, Allah ka mana maganin tsohon nan wanda bai ce amin ba, duk irin adalcin da yake da shi Allah ya tsamar irin adalcinsa. Billahi da aka hada adalcin ba da alƙur'an ba zai cika kofi ba.
Allah gaba ɗaya mutuncinsa da darajarsa da adalcinsa da tsoron Allahnsa da aikin ladan da ya bata kai kullun lemo ba. In ku akwai da mai ja to yake na hei neme ni ici tabbas alquran janan na godi wandon gondo ba kawa musulmi daidai ke gergeda da yayan kanya ni inda tsohon da yake burge ni wallahi talla wuri ɗaya ne dama kafin ya haye da ya ga mana ce mai azumi uku ni wallahi talla mun dauka na lada ne shegen a hetire ni yake mana alquran wallahi talla a hetire ni yake mana wata rana na taba haɗuwa ya je kasuwa aka ce shinkafa nawa aka ce 250 sai aka kama yi sai baba ya ce ina hau za a siya 1000 mun ɗauka buhu ne a hai mudu yake ne ba a kare ba wallahi tallahi wannan tsoho Allah dai kai mana maganin tsohon nan salamu alaikum da ta tabbata ga menene ga hijira ga hawo